Barka da zuwa wannan shafi namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan wannan shafi to ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode. He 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 Musti LGM Isa masoyi mu je zuwa ha to bismillah Allah zan fara komai zan sana sa Allah shi ke ban baiwar waka ayyuke baitin na tsara kan waka ce zan rera To Isa akan menene ka tsaro baitin nan naka? to wakar da ta masoya ce komai zan yi sai ya dace a gare ku masoya ba shakka Masoya a gare ku muke waka. Musti gangar ni na doka. Sai ku zo ku ji da a yau ba shakka. Yanda muka zo da tsarin kowa dole ya bi mu. Masoya ne mun samu. Kallon gwama ai kun gane. Musti babban yaro. Isa masoyi aini ne kuma waku ne ni uwa uba na duku ne Isa masoyi aini ne waka dai ai baiwa ce duka masoya kun gane Isa masoyi mai waka sun ji kiɗa kuma sun taka mai laya mai zamani ni sama idol a bar mu in Allah ya nufa za mu yo mi waka har ma bidiyo Wakar ce ayo ko muka yo. Masoyan mu suna oyoyo. Musti LGM na dawo. Wakar mu ne nan muka tsaro. To ku faɗa musu ko ba za su iya bane. Musti LGM sai ka kauce in faɗa musu waƙar ta fito a yau kuma kar ku yi musu Musti LGM to a yau a faɗa musu Allah kai salati ga manzo Ahmadu Wanda akan ƙaunarsa mu dai ba ma gudu. Isa masoyi Musti LGM. Masoya muna gaida ku yan huguma yan langwami yan kwanar huguma kacako zuwa su ta kai dai muna gaida masoya Isa masoyi Musti LGM. Ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode. Isa masoyi tashar Hausa TV.